Fati, an ce kina son laba-laba. Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce. Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah ya. Me Musa ya gaya miki? Ita ce mun wai zai bar gidan nan, zai bar garin nan, ban san inda zai tafi. Musa mai sana'a, me ka gaya mata jiya da daddare? Na ce bari in bar garin nan in tafi in je in nemi arziki. Ba zan iya zama ba. Bosho, an ce kana son ka sayi jirgi, wani iri ne? Katan nan, hakan ma wannan mai gugu. Ok to, bari mu turo ma Musa mai sana'a. Na watsa ka billahi da zai yi bayaninka. In can sun gane ka sun koro ka, to nan din ma za mu tashi ka. Musa mai sana'a, ka ji shi ko? Saboda kana son ka faɗa mai gaskiya, baya so ka zo. A wannan rayuwar da kake gani wanda i gaskiya ma da kyar ike kaiwa barantana wanda i ƙarya. Wallahi ka ji tsoron Allah. Na rantse da Allah dole in gaya ma gaskiya. Shi irin magana ne, daina faɗin wannan. Sarki Ali, Prince yana magana. Amma sai na lura kamar akwai tsoro a cikin al'amarin.